ko da ke shi wannan madara amma irin ina madarar nan da take da kauri kamar yogurt ne wannan madarar yogurt kun ganta dai ba wani kauri take da ita ba za ki ganta dai kamar yogurt kamar madara to shi sa ce za ki yi amfani da madara za ki yi amfani da duk abin da ki suke amfani da shi kana ji na ko to yanzu ki gani kin ga yadda yake kin gani ko kin ga ruwa ne kin ga shi ruwa za ki amfani da yogurt za ki amfani da madara yanzu bari mu rage kalla wannan haɗuwan kwakwa madara ko yogurt duk abin da yake sai ki haɗa shi da kuma ayaba tana da amfaninta da za ta yi a cikinki amfani ne kuma mai kyau sosai za ta gyara miki jiki za ta rage cutar hawan jini za ta rage duk cututtukan da bai kamata a ce ta zauna a ciki ba gaba ɗaya za ta rage idan har kuna cin irin wa'annan abincin amma in dai kin zauna kawai kullum kina make shinkafa da miyar dage-dage shinkafa da miyar taushe kullum baki ma cin kowane kayan ice lallai